wai arne baka salla baka salafi ashe arne baya cin abun mai sallah komi za ka yi ka ambaci Allah ni na san abun kamar ya baci ko ya baci mai yawan ne naka Allah baya sa musulmi kumiya Nijar kasar musulmai dai ce mu ba mu san fada ba balle yaƙi na arnawa ne wanda ne to ba su san gabas ba balle sallah kukan bindiga abun tsoro ne ai haka wanda ma ya saba bar kuka Allah na nan wai irkwai bar kuka Allah na nan wai irkwai an kashe rayuka kasar mu ta Niger wani ya bar garin su domin yaƙi lalle ya bar garin su domin yaƙi mata an kashe su domin yaƙi wallahi to an kashe su domin yaƙi yara an kashe su domin yaƙi su ma to an kashe su domin yaƙi wasu sun zama guragu domin yaƙi lalle to wasu sun zama guragu domin yaƙi kai bar kuka Allah na nan wai irkwai bar kuka Allah na nan wai irkwai polisa an kashe su domin yaƙi lalle to an kashe su domin yaƙi shandarmu an kashe su domin yaƙi su ma to an kashe su domin yaƙi binis ma an kashe su domin yaƙi wallai ne to an kashe su domin yaƙi to balle uwa uba ma soja kai bar kuka Allah na nan wai irkwai bar kuka Allah na nan wai irkwai ka duba naka ne gidan shi a iske shi ka duba naka ne gidan shi a halbe shi di dan kasa idan kun duba gori ne guda ya ceci kasar shi ashe mugu shi ya san mafancin mugu iyan Nijar ba a cin kuhilin yaƙi sai dai inda yaudara za a ci ku wuta sojin Nijar kuma ya gare ku ba ku da tsoro wuta sojin Nijar kuma ya gare ku ba ku da sarau mai sabon gatari ka daina haye tsamiya in ka ki gatarin ka zai lauyewa haba en Nijar dangina komi za ya wucewa wata rana kai bar kuka Allah na nan wai irkwai bar kuka Allah na nan iyaye Allah na nan kai bar kuka Allah na nan wai irkwai bar kuka Allah na nan iyaye Allah na nan kai bar kuka Allah na nan wai irkwai bar kuka Allah na nan iyaye Allah na nan kai bar kuka Allah na nan wai irkwai bar kuka Allah na nan